na faɗa na san sai kun ji. Ya manta yaran akwai kwanya, akwai kwanya. In ka tsargu ka bi ni ta aji, ko Fulani nan fa kuna ji. Ha ha ha. Muna da kwanya. Muna da kwanya. Iya. Kai yan uwa mu taru, kar ya sa mu tari. Yan uwa mu zuƙe mu tattare. Kai, ni yanzu ma ina zan gaba Allah. Ya baki ya. Ni yanzu ma ina zan gaba Allah. Ga baki ɗaya na neme ni na rasa. Ni yanzu baran zo ma kuma. Yanzu Malam Bala ga ina ciyo rance a gunsa, na san yanzu duk inda aka duk inda zai fita ya higa yanzu kawai ne yake nema iya wuya. To amma gaskiya dai abin da na mai ban kyauta mai ba, na je har gida in karba abu a ce he buya nake yi. Yanzu ya za ma in samu wata 3,000 ne ma. Dama muna da adalci kuma magana da har yanzu ya iya zo ya bar labari a kan magana kuma kamar ya san ina ciki da ke Allah ya kawo shi. Assalamu alaikum. Malam Bala. Ya kake ma ke so ma? Ya garin ne. normal wallahi ya aiki na bi gaba ɗaya ba na ganin ka. Idan an so a gamu za a gamu aka je inda muke. Ai na gaya ma na wuce kwanaki ta layin ku wallahi na tambaya aka ce min baka nan. Ni din kuma? Kai din fa. Ni ka san sai dai irin da ba wani kaga daman ni ina ma neman ka. Ya maganar waƙan nan da muka yi da kai ne. Maganar waka? Wata zan koya ko? Mana wacce za ka ku bani wala. To babu matsala ka san yanzu abin ne ya zo ya dan cushe babu kuɗi abin ya dan dakata kuma ga matsala ta da kai babu. Kana kallo yanzu dan aikin nan ma kana tafiya ana ma wajen shi. Duba fa masana'antu da suke garin ku ga shaguna ga in na fara lissafo ma masu idan kana da hanya kenan. Ni ba sai lallai da hanya ba. In sai ka tambaya a'a. An ce mutanen faska adalai ne kuma suna da kirki in dai ka tambayi aiki kila ba ka sai don baka nema ba. Kana faskan ka ce babu kuɗi ƙarya kake ga harkoki ko ta ina. To ka mun hanya ma. Ni da nake an yanzu baƙo ne. To a nan ɗin da kake gani sai ka zo ka shekara nawa anan kana neman aiki baka samu. Shekara nawa? Duba fa bakin titi ga masu kwababe ga masu meye ga shaguna ga menene ga kana da hanya kai ni fa ina ganin je ka nema kawai za ka samu. Sai kake ganin haka amma mu da garin mu yanzu dai ya magana ba magana waka sai dai gaba da wani kuɗi da nake so ya fito mu in Allah ya yarda kamar nan da sati ba ka da matsala. Kenan yanzu barin tashi na je zan je gurin wani yaro ne nan na yi da shi za mu haɗu da shi. Ba matsala. Sai an jima. Ai gashi ne sai da ce ma kakkase da akwai nan
ka dage kai lalle sai ka sai da akuyan nan ka je ka koyi waka ga hinan ba akuya ba kudin akuya ba koyan waka ga hinan ka dawo ka yi biyu babu Isa kenan. Akuya ta ce da ina. ko To, amma kuma sai munafincin bala'i kawai ka alkara ta kaman ta koya mu. A banne mana. ok daga gaya ma gaskiya shine amma munafincin jaraba Eh, to shikenan duniya ce sai ka je munafiki kawai banne da abin da yake damuna mu. Wai kawai za ka cusa min bakin ciki dan lamarin. Abin da ba na so kenan a rayuwata, munafinci. wai na mai gidan ka ne kwana biyu ana gani shi. Wallahi mai gida na yi tafiya ina Abuja. Zai zuwa sami ne ga sun samu wani shi ne amfani da shi. Wallahi Ya ka ban nan mashi. ni wallahi ni kaina in da baka malam mutane ne ba shi lalata ba. Saboda ina aiki ba shi ake wani shi. Sai ne fa. To ka san harkar waka, ka san waka yake. Wani da kuɗi ne gida da ne musu waka zo ne mal sai sa. Amma idan kai hakuri kawai, idan gida kuma ma ma ina da Ya bata mu da abin da shi ba ta mu. Ni zuwa yanzu. Ba ya bata mu da kuma. Ya mun same shi. wasu baba. Kana kana rage rage nan. Allah ya biya. Wallahi tallahi. Wallahi muna da. Wai ina mai gidanka yake ne? Allah ya. To, mai gida ai sun haura. Can wani aiki ka san yanzu zaman baya da kana zama za ka ji an yi sharaf. Haba dai. Allah wallahi. Wannan ya ka firgita ni. Kai ni ma din da yasa ka tukata ka sanya da tuna mun haura. Ka san yanzu Kace za ta sa Allah ka sa. wani aiki ne na basu. Ogana ya bani za da ki wani amma har yau na ji shiru. Kai ka sa na jin nayi fari ne. Za da ki wani. Kuɗi za a bayar maƙudai. To ba ƙarya. In na kai wajen miliyan 5 kuɗin da za a ba su. Kai shiru kai ƙasa ka aje. Gaskiya ne. To yanzu abin da zai faru ka sai yanzu ba sa nan. Amma ni ma daga nan zan fara in je in same su in gaya musu abin da yake faruwa. Ka gane ba ƙarya. To yana mun haɗe a can. Ba ƙarya. ɗan to zan ba sa Kai! Zo nan da Allah. Biyo min sallama.
Adam. Anya kuwa ka je? Na je mu ya ta kai. Je ka to kawai na gode. Na ga sami shi. Da aka yi ne ka zo nan ka zauna kai kadai. Wallahi gaba ɗaya tunani ya mun Yanzu mai? To kamar wanne tunani kenan? gaba ɗaya na rashin kuɗin nan ma. Wanne kuɗin? Me wannan gayan ma da nake ta tunani da na karɓan mai kuɗin nan wallahi shi nake ta tunani. Wanne kenan? Malam Bala mana. Malam Bala mana. Oh, Shagon nan. kadda ce wannan mai shagon. Kai, yaron ne yana da kirki ba. Wallahi tun lokacin da na rasa inda zan mai. A'a, wannan ai ba damuwa ba ce. Ni a Ya za ka ce min ba damuwa ba ce? ba kakanin ka nan yana can birni ba kuma na je na cewa akwai waɗansu kuɗi da iware idan ya zo zai baka. Wannan kuɗin haihu to har yanzu kuɗi ana kuɗi an ki turo da Amma shi. dai ai zai baka idan ya zo ko? Da yaushe kenan. Idan ya dawo mana. Waye san ranar Matsalan ne na gaya maka kiran ne fa ya shiga amma ban da haka da a cikin kirawo maka shi. wai wannan kuɗi har yanzu kuɗi za a turo an Ka gane kawai yanzu dai inda za a yi je gurinsa akwai 'yan dabarun da je gun na yi akwai 'yan dabarun da zan mai zai ƙara mana kuɗi ko nawa muke so. Kai ka rabu da ni nan inda ka ganni ba. to sai dai da an ce ko mutanen birni A gani ni idan na je akwai 'yan dabarun da zan mai zai ƙara mana kuɗi ko nawa muke so kamar nawa kake so. dole damuwa ta kamar 50,000 ma nake dan buƙata. 50,000 to ko 100 ne idan muka je sai ya ba mu. Allah ma Allah ji Cop, mun mu kashe. To, Babban tare mu ne kawai tafi mu kawai. je. ba ma su ba da su gaba da su wannan aiki kuma muna so mu shafi kuma suna da matsala ba da kuma dai za mu samu ba mu da amma ne sai gida ne kira sa wa saboda aikin shi kuma barin da za su wallahi kaga aikin gaba ɗaya tun da zai kawo jiba da yannan ya jiran su muke sun jibawa. To amma ai haka nake ma kawo tufa wajen goma. Kuma ka san aiki na satin da nake zuwa wannan a daji. To ai mai gida kuma ba haka muka so mu ma so muke aikin nan dumi wannan kaga mu ma muna da uzuri can an kira mu na an kira mu kaga mun tsaya a waje ɗaya domin mu yi naka kuma kaga mu ma ba haka muke so. Ai kai kike da alhakin ba tufa na su kawo ya. Mai gida kullum sai mu soya akan su kawo abin nan. Ba ni ya kamata ni ka haɗa ba. To amma in ma kin fara za su aikin na zo na tarar kawai iya wannan aka kuma iya wannan muka fara aiki ai ba da ɗaya malami ba Gaskiya ba su yi tsara ba har ga. Satin nake son tare a wajen nan. Kaga tun sun zuwa da yayi ba ɗaya bai yi. sai da ranar muwa ba ka mutu ba ne kuma so mu tsaftar da wannan mutu lai abin yi kenan idan muka je zan ce za a ci kamar shago da kaya kuma kai ya damu wannan ba wani abin damuwa ba shine kawai abin da yau babu wata matsala sha Allah ni wuce ne kawai ko yauwa shi an jima na gane sun gane ne musu ƙarya sai na zo na dawo nan fa garinmu dan zo min nema in ne musu ƙarya Allah sarki duniya kenan in har cewa rayuwa na ko karewa to amma ne ƙarya ba daɗi